Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da yamma, barka da juma'a. Yauwa kamar matsalar da ke faruwa ga wasu da yawa daga cikinmu da tumatir suka ma wannan allocation ba mu samu ba, suka ce mun yi cikin isbat. To kamar ni ma dai gashi nan ba su ban ba, amma bari in mana bidiyo yadda za mu shiga mai complain mai appeal ɗin nan. To da farko za ka shiga cikin telegram ɗinka. In ka shiga cikin telegram ɗinka za ka fito. Idan kana so za ka yi duba telegram id paste, abinda za ka fara za ka shiga searching, sai ka yi searching raw data bot. Kun ga gashi nan zai fito a sama, sai ka shige shi. Da ke ni na riga na shiga. In ka shiga zai nuna maka farko, sai ka danna start, zai tura maka da telegram id. Wannan gashi nan, wannan abun. Yauwa kun gan shi nan. Sorry. Wannan shine telegram id. To bayan ka kwafe shi, za ka fita, za ka zo ka shiga cikin tomarket ɗinka. Za ka zo ka shiga ciki. Bari mu jira shi ya buɗe. Yauwa bayan ka shiga za ka zo ka danna inda za ka nuna check airdrop, za ka shige shi. Za ka shiga gurin appeal ɗin. Yauwa bari ya shiga mu gani. Yauwa. Okay, sorry, bari in ɗauko telegram id ɗin nawa, sai in je in yi pasting. Yauwa gashi nan na kwafa. Zan koma cikin appeal ɗin. Yauwa to kamar yadda kuke gani, za ka zo ka danna nan na farkon nan gashi nan. Shine aka ce ka sa telegram id, sai ka yi pasting ɗin shi a gurin gashi nan. To na yi pasting. Sai nan gurin na biyu suka ce what is your wallet address? Yauwa to wallet address ɗin shi za ka zo ka shiga nan. Yauwa wannan wallet address ɗin da kai copy na Bitget kenan, za ka shiga kai copy ɗin shi. Saboda haka in ma baka gane yadda za ka yi ba, misali za ka iya yin disconnect haka. Ka gane, kai disconnect ɗin shi, sai kai connect, ka danna connect. Gashi nan a ƙasa connect wallet. Bayan ka danna, zai kai ka cikin Bitget ɗinka da kai connecting, zai sa maka ƙara yin connect. Gashi nan sai ka danna connect. Sai ka danna, sai ka sa thumbprint ko ka danna password ɗinka. Sai ku ɗan jira, bidiyon zai ɗan yi tsayi saboda abin mu yi shi yadda kowa zai fahimta. Insha Allah. Yau gashi nan ya ce ya yi connecting. To inda za ka gane wallet ɗinka, gashi nan guraren. Yauwa ka gan shi nan. Nan gurin za ka zo ka danna. In ka danna shi copy, za ka danna copy. Gashi nan kun ga yayi copy. Sai ka koma cikin tumatirin naka, sai ka danna. Kuma kakka damu, duk abin da ka sa ya riga yayi saving, ba sai ka dawo baya ba. Yauwa gashi nan sai ka danna kai pasting a nan. Wallet address ɗinka kenan. Gashi nan suka ce when did you first participate in the tomarket? Sai ka zo ka danna August. August 9, 9 ga wata. Lokacin da ka fara tomarket kenan. What is your current level? To sai ka je ka duba wane level kake. To kamar dai ni a wannan ina silver ne. Zan rubuta musu silver IB ɗin nan. To a wannan level ɗin nake. Kai ka je ka duba. In baka abin nan ba, za ka iya fita haka. Ka shiga home. A fuskan ka ga level ɗin, za ka ga level ɗin da kake, sai ka je ka sa musu a gurin da suka tambaye ka. Yauwa to ka gani na saka. Suka ce do you have a premium middle? Sai in kana da shi ka sa yes. In baka da shi ka saka no. Ni ba ni da shi, zan saka no. How much money have you spent on tomarket total? In ka taɓa kamar wani kashe nawa ka taɓa kashewa a cikin tomarket ɗin, kamar ka yi wannan premier middle ɗin nan, ko ka yi wani dai abu da ya danganci ka sa kuɗi a ciki, sai ka rubuta musu. Da yake ni na taɓa sakawa, zan saka 0.2 ton. Kai ma in ka taɓa ya kasa, in baka taɓa ba ka sa ton, ka sa no, sai ka wuce. How many user have you invited into total? Nan suna tambayan kaman mutanen da ka taɓa gayyata mutum nawa ne. Na sa mutum 6.
kai ma ka je ka duba naka ga mutum nawa ka gayyata. What device do you have do you use to play Tomarket? Da wane waya kake yin amfani gurin yin mining in Tomarket? To ni ina amfani da Tecno ne, sai ka sa Tecno. Yawwa. Which country or region are you from? Ƙasan da kake kawai sai ka saka Nigeria. What's your email address? Sai ka zo ka sa musu email ɗinka. Shikenan. Sai ka zo nan gurin description ɗin nan. A gurin description ɗin nan sai ka zo, zan tura muku da, zan ɗaura description ɗin za ka rubuta musu zan sa description ɗin a abun nan. Bari in je in kwafo shi. Kai ma zan saka muku shi sai ka je ka kwafo shi. Ga shi nan. Na yi copy, zan koma cikin Tomarket. Yawwa, ga rubutu nan na yi, zan aje rubutun in ya so kai ma kowa sai ya je ya saka. Shikenan sai ka danna submit. To, ga shi dai kun ga wannan shine abin da kowa zai, sai mu jira mu gani kuma matakin da za su ɗauka. In Allah ya sa da rabon mu za su fito mana da shi. Na gode.